ya ce maganar istighfari da mutum zai yi in yana da wata bukata, da muka ce zai yi istighfari sau 1000 ko sama da haka zai samu biyan bukata, sai ce zai iya farawa sai rika yi in piecemeal ya taba daga baya kara, ko dole sai ya a lokaci guda, ba dole sai ka yi lokaci guda ba, kada ya samu istighfari sau 1000 akan bukata daya ko sama da haka, in Allah da sai Allah ya amsa maka. Allah ne ya yi gaskiya. faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gafara. me ya faru? yursilis sama'a alaikum midrara. Allah zai baku ruwan sama. wa yumdirkum bi amwal. Allah zai tara muku dukiya. ina masu neman kudin nan? to ba ku istighfari ne. Allah istighfari sosai fa za ka yi kai dai sai kaga ka samu kawai. kuma akwai wani abu da mutane ba su gane ba. wani daga cikin magabata yake cewa mutane ba su gane sirrin Allah wajen roƙonsa ba ne. da yawa daga cikin mutane sai ga sun fara roƙo sai su bari. ai idan ka gane sirrin roƙon Allah, gaba ta malam ya ce idza sa'alta Allah fas'alhu kama yas'aluka tiflu saghir. idan ka zo roƙon Allah ka roƙi Allah irin yadda ɗan ƙanƙanin yaro yake roƙonka. in yaro ƙanƙani ya zo roƙonka ya san babu? bai san babu ba. in ka ce masa babu zai yi shiru? in ka hana shi mai zai yi? kuka zai yi. to kai ma haka za ka yi wa Allah. ka ce kawai Allah a ban kawai. Allah ina so. in ka ga bai baka ba ka yi kuka. to Allah yana son haka. ana fahimta? ya ce in ka roƙi Allah ka ga baka samu ba to ka yi irin yadda ɗan ƙaramin yaro yake yi. in yayi ta yi ana bashi ko ba a bashi? amma inda zai yi shiru ba ni sai ka ce babu, ya ce to ba shi kenan ya wuce shi ba. amma wallahi ya matsa sai ka nemo ko ta ina ne. to Allah da ba sai ya nemo ba, kawai bai ga daman ya baka bane, to sai ka matsa sai ya ga daman tunda akwai. kuma ya ba waɗansu waɗanda baya so ma, to balle kai da yake son ka. to wani lokaci Allah in ka roƙe shi ya hana ka, yana so kai ta roƙo ne, yana so ya ga iya haƙurinka ne. kuma ƙaddarar Allah yakan iya sawa wane zai samu abu, wane zai roƙe ni abu kaza amma ba zan bashi ba, sai ya matsa mu. shikenan sai Allah ya sa idan ka roƙa sau 1 sau 2 sau 3 ba baka ba, za ka yi shirutu, sai Allah ce ba za ka samu ba. sai ce wane ba zai samu abu kaza ba, sai ya roƙa sau 30. to kara roƙa sau 29 kai shiru, shikenan ya wuce ka wallahi. yana nan a cikin sirrin Allah. to kai ta roƙa kawai har ka mutu. in ka ga baka samu ba, to dama akwai wani abin da Allah ya ajiye zai baka ne madadin haka. duk addu'ar mumini fa in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta taba faduwa ƙasa banza. inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce in ku roƙe ni zan baku. idan ka roƙi Allah ɗayan uku ne wallahi baya taɓa faɗuwa ɗayan uku, sai dai in baka cika sharuɗa ba. amma kai addu'a ta zama a banza ta tafi, wallahi babu ita. ta farko shine ka roƙa a baka, gwargwado yawan roƙonka, gwargwado yawan ikhlasinka, gwargwado yadda ka cancanci abun, gwargwado yadda Allah ya san amfanin abun a wurinka. don in Allah yana son ka sai ka roƙi abun da in an baka zai maka cuta, sai hana ka. kamar yaronka ne yana ta kuka ya ce baba, sai ya ce yana so ya taba wuta, sai ka ce kada ya taba, ai zai yi kuka yana so sai ya taba, za ka bar shi ya taba ne? to don Allah yana son ka kai ba sai hana ka taba wutar. shi ya san me a cikin matsalan. in ya san in ka je can zai ka shiga wuta, shi kuma yana so ka je aljanna, to ba zai taɓa baka ba. to da a baka da kar a baka wanne ya fi maka? gara kar a baka. abu na biyu shine Allah maɗaukakin sarki sai ya ƙi baka wannan, sai ya baka wani abun daban. hanya ta biyu kenan shine za ka roƙi Allah a baka kuɗi. na san kun fi so in yi wannan misalin. ka fi so a baka kuɗi, shi kuma Allah sai ya baka ilimi. wanda ka fi so kuɗi ko? wani daga cikin abokaina
mun ga Madina tare da shi ba sai na faɗi sunansa ba. Ya ce kaga ku kun je kun yi dakta kun yi wa yanzu ni na makara. Ya ce ina ce zan je yi dakta nan za ku yi ta mun dariya in an ce na koma makaranta kuma ta ma a turo ni wurinka ya ta mun wulakanci. Sai ce ni yanzu ilimi dan wanda ne ya ishe ni, addu'a zan yi in nemi kuɗi. Ya ce wallahi duk anan za ku zo kuna taruwa kuna ce abokinmu ya samu. Ya ce shi ya fahimci cewa yanzu daga cikin abubuwan da Allah yake bayarwa, in Allah ya baka kuɗi to kana da komi. In Allah ya baka kuɗi, shugabanni da 'yan siyasa za su nemi goyon bayan ka, malamai za su nemi goyon bayan ka. Ya ce kai baka bukatan goyon bayan kowa. To saboda haka ka iya roƙon Allah ya baka kuɗi sai ya hana ka, sai baka ilimi, sai ka hakura da shi. Ko kuma